Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ok, wannan bidiyo na biyu ne da wannan zai duba BBN nasa. Wato wani zai iya masa BBN an samu matsala dangane da lambar da ya bayar ko kuma lambar da ya bayar yanzu ba ta nan, kuma yana son ya san BBN ɗin tasa. An dai lambar ba layin ne baya aiki da shi, lambar tana hannunsa, to zai iya dubawa da lambar. Yanzu abin da za mu yi a nan shi ne sai mu shiga cikin wannan website ɗin da muka fara aiki da shi na duba national ID card, wato za mu shiga Chrome browser kamar haka. Duk wanda ya shigo sai ya searching ɗin idefender.com.ng, zai ga fuskar application ɗin haka. Yana zuwa in ya buɗe a wancan bidiyon na baya don mun yi wannan jawabe-jawaben. Yanzu abin da za mu yi sai mu yi login, kai tsaye za mu yi login kamar haka. Ok, yanzu ga fuskar application ɗin ya buɗe mana. Sai abu na gaba da za mu yi shi ne sai mu je mu danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku ga su nan. Wannan ɗigo-ɗigon guda uku ga su, sorry, daga nan hannunku na hagu daga saman nan ga su nan, su za mu danna yanzu. Ga shi mun danna su kamar haka. To sai tunda dama da kuɗi a cikin wallet ɗin namu, kuma mun nuna muku yadda za ku sa kuɗi tun a baya, sai ku zo ka danna BBN search ɗin nan. BBN search ga shi nan. Ai BBN search ga shi nan. Nan gurin. Yanzu muka danna shi kamar haka. Ga shi ya buɗe mana, sai mu ja screen ɗin mu gefe, sai mu ja shi gefe. Ga shi nan suka ce za su yi mana searching ɗin BBN number ɗin mu akan naira 200. To yanzu abin da za mu yi shi mu zo nan gurin. Misali, ok bari in removing ɗin wannan BBN ɗina ne. Bari sai mu saka wannan kamar wannan lambar waya. Ba dai da mu taɓa buɗe BBN da ita ba dai misali, sai mu danna verify ɗin nan. Verify. Ga verify nan gurin. Nan gurin. Sai mu danna shi kamar haka. Ok. Ok, ba ma ta cika wannan ba, bara mu cike lambar 32. To ga shi nan dai tana loading. Yanzu already da a ce na taɓa buɗewa da ita, za ku gani sun rubuta min yake da suna, sun rubuta min successful ta sauka. To amma me, akwai BBN ɗin da na sauke a ɗazu, bara nuna muku ita. Ita ma yanzu idan misali kuka danna za ta ba ku dama ku yi me ake so, za ku yi downloading ɗin document ɗin nata. Za ku yi downloading ɗinsa. To kai tsaye bari mu je cikin file manager na muku ga document ɗin ta yadda ya kasance. Ok, yanzu kun ga yadda ta kasance. Yanzu misali bari mu shiga cikin file manager namu. Ga file manager nan gurin. To yanzu misali bari mu danna. Ga file manager ya buɗe, sai mu zo nan gurin da aka ce documents ga su nan. Sai mu danna. Yauwa document ya buɗe. Ga aikin da na yi na BBN ɗin ga shi nan gurin. In kuka duba da kyau, sorry. Kun gan shi nan gurin? Ga shi nan BBN. To yanzu bari mu buɗe BBN ɗin ku gani. Bari in danna. Ok, bari in zaɓi file manager. Ok, yanzu ga BBN ɗin mu ya buɗe daidai. BBN yanzu ga shi ya buɗe successful. To yanzu kun ga yanzu mun kammala yadda za mu fito da BBN number namu ta website ɗin idefender. To duk sauran website yadda kuka ga mun yi wannan aikin haka za ku yi. Tun daga kan idefender har zuwa wannan digital verify ɗin. Duk gaba ɗayansu a haka za ku yi. Insha Allah. Wannan shi ne a taƙaice. Na gode. Ok, saboda na ga digital verify da ban yake da wannan website ɗin lastmanid.verify ne. So yanzu abin da za mu yi shi ne bari mu je mu ga yadda ake fitar da BBN ɗinsa shi ta cikin wannan website ɗin. Kai tsaye muka zo gun da aka ce menu ɗin nan. Ga menu nan gurin daga nan ƙasa. Sai mu danna menu. Muka danna menu,
sai mu zo gun da suka ce ID verify ɗin nan, ga ID verify da ta daidai nan gurin, to sai mu danna kansa kamar haka. In muka danna yanzu sai mu zo nan gurin da suka ce BVN verify ID, to yanzu sai mu zaɓa, sai mu danna ta kamar haka, sorry, sai mu danna ta kamar haka, to yanzu ya buɗe. Shi ne sa na ce ba iri ɗaya ne da wancan ba. Yanzu sai mu danna wannan gun select drive ɗin nan, muna danna yanzu sai mu zaɓi wannan gun da suka ce by BVN ɗin nan. Muka zaɓi by BVN za su gama loading, za su ce nan gurin mu sa BVN number, to abu guda biyu za mu sa, ko BVN ɗin ko kuma number BVN ɗin. Idan ka saka duk wani details da yake jikin BVN ɗinka za su fito maka da shi complete kamar inda na nuna maka a wancan bidiyon. Ok, bari na yi load ɗin wani hoto ku gani yadda za ku ga komai da komai da insha Allah. Yanzu dai idan kuka gama wannan sai ku zo nan ku cike tick kamar inda muka yi da ku a wancan bidiyo ɗin na baya, sai ku yi danna gun da suka ce verify. Misali bari na sa wancan number na 09033968832. Ok, ga number ta kammala kamar haka, sai mu danna verify ɗin nan. In muka danna verify sai mu danna ok, sai mu zo nan gurin sai mu sa wannan pin ɗin guda 4 wanda na nuna muku inda za ku create ɗinsa tun jiya kenan. Yawwa. Ok, yanzu in muka danna inda akwai kai tsaye za ku ga sun ce mana successful, sun cire naira 200 akan account ɗinmu. Shi ne kawai abin da zamu yi. Suna turo mana wannan sai mu je mu yi wannan ɗinsa, sai mu yi downloading ɗinsa. Shi ne kawai abin da zamu yi. Za mu je file manager mu buɗe shi ka ga inda yake komai da komai. Ta nan ɗin ma za ka iya gani, amma mene ne saboda in dai ka riga ka fita kenan sai ka kuma biyan kuɗi sannan za ka kuma downloading. Yawwa. Ok, afuwan. Na ce zan nuna muku wani hoto, to kuma hoton na je zan duba shi, gaskiya na dudduba ban sami hoton ba. Sai dai ai mun afuwa. Yawwa.